Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So kun san da cewar da exchanger ta CoinDeView za ka iya samun daga dala 10 har zuwa dala 700. Wannan dama ce ga wanda ya kasance sabon user wanda bai taɓa rijista da exchanger ta CoinDeView ba. Idan ka riga da kai registration da exchanger ta CoinDeView sannan kai KYC, duk da cewa KYC su ba abu bane mai wahala, sannan kuma ka sa kuɗi ko yaya ne ka riga da kai trading, so ta haka za ka iya samun kyautar dala kusan 700. Kamfanin zai ƙare ne idan muka duba, zai ƙare daga 27 ga wannan watan. Idan kuma kasance tsohon user ne kai, ma'ana kana da exchanger ka ta CoinDeView, to za ka iya sa kuɗi a cikin exchanger ka ta CoinDeView kai depositing sannan kuma kai taking trading. So in ka riga kai taking trading ko ya ne zai zamanto already kai ma ka shiga jerin cikin waɗanda za ka iya samun wannan reward ɗin. So za ka iya samun kyautar dollars a cikin wannan exchanger ta CoinDeView. Kamar yadda kuka sani, exchanger CoinDeView exchanger ce wacce ta kasance daban ce daga cikin jerin exchangeoji da muke da su, wanda duk da cewa akwai irin manyan exchanges kamar su Binance, Bitget, KuCoin, Get.io da ma dai sauran wasu exchanges, Huobi Global. Za mu ga tsarin exchanger CoinDeView, za mu ga ta bambanta da tsarin sauran exchangeoji, domin a exchanger CoinDeView takan iya baka dama domin ka siya Premium account. Wannan Premium account ne na kamfani wanda za ka iya sa kuɗi kaɗan sai ya baka account mai dala dubbannai wanda za ka iya taking trading da shi, wanda idan ka riga ka yi duk wani mataki zai zamanto in ka tashi withdraw na kuɗin da ka sa account ma za su dawo maka da kayanka. Sunan dama ce ga wanda yake da bukata, za ka iya amfani da partner link namu a cikin comment na wannan bidiyo, ko kuma ka duba wajen description, ko kuma ka ɗauki code gashi nan a cikin screen idan ka yi downloading na exchanger CoinDeView. So bayan ka yi downloading, akwai gunda su buƙaci ka saka referral code, sai ka saka wannan code ɗin. So inda ka riga da ka yi registration da partner link namu, so ka riga ka yi, so za mu yi guiding ɗinka step by step. So dama ce kar ka yi wasa da dama, ka yi ƙoƙari ka jarraba ka gwada ta ka sa. Kamar yadda na faɗa, exchanger CoinDeView bayan wannan tana da hanyoyi da dama ta yadda idan dai har kana yawan yin taking trading a cikinsu, sukan iya baka kyautar USDT dala 10, dala 20, 50 har zuwa dala 100. Ya danganta da yanayin da kake yin trading volume naka. So exchanger CoinDeView ta shiga cikin jerin sahun manyan exchangeoji, wanda za mu ga yanzu exchanger CoinDeView tana daga cikin top 3 exchanges da ake da su a duniya. Idan muka duba wannan hoton, za mu ga daga cikin jerin nan gun za mu ga top exchanges, za mu ga akwai Binance, sannan za mu ga akwai Bybit, za mu ga ta uku ita ce wadda za mu ga CoinDeView. So mun ga kenan CoinDeView exchanger ce wanda za mu ga kusan exchangeoji da dama ta riga ta danne su. Da muka za mu ga su Bybit ma za mu ga suna ƙasa ne, su OKX, su Mexi, su Wix, su Get.io, za mu ga duka suna ƙasan exchanger CoinDeView. So exchanger CoinDeView gaskiya suna ba da dama sosai, kuma suna yawan ba da giveaway, suna yawan ba da campaign, wanda idan mutum ya riga yayi za ka iya samun alkhairi da dama. Bacin wanda exchanger CoinDeView akwai tsarin trading volume ne. Idan kana yawan yin trading kana kai wannan, wanda shi ma duk wata suna biyan salary, sukan biyan mafi karanci dala 500. So in dai har kana hitting trading volume da ka je ka rinka trading a irin sauran wasu exchanges, Binance ne ko kuma sauran wasu exchanges, ta yadda diyan za ka rinka hitting trading volume baka da wani benefit ɗin komai. So yana da kyau a ce ka dawo ka fara amfani da exchanger CoinDeView, wanda ko ba komai idan dai har kana hitting trading volume za ka rinka samun reward mai yawa. Bacin wani ga exchanger CoinDeView, za mu ga ko da misali kana trading na crypto, misali future, ka manta baka saka stop loss ba, akwai liquidation na account ɗinka da same exchanger CoinDeView suna ƙara dawo maka da wani abu daga cikin kuɗin da ka riga kai asara. So ga kenan exchanger CoinDeView exchanger ce da ya dace a ce mu dawo kanta mu rinka amfani da ita, domin za ka rinka samun alkhairai. Bacin wannan da exchanger CoinDeView akwai abubuwa da dama waɗanda suke kawowa, waɗanda mutane za su ringa amfana da su. So yana da kyau idan baka yi register da exchanger CoinDeView ba, ka yi amfani da partner link namu iyakan description ko comment na wannan bidiyo, ko kuma za ka iya ɗaukan wannan code ɗin idan ka riga kai downloading na exchanger CoinDeView. Gunda za ka yi register ka tambaye ka referral code, za ka yi amfani da referral code namu. Inda har ka riga ka yi registration da CoinDeView link namu, za ka iya mana magana, za mu iya saka ka a cikin jerin group namu.